أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا هو يفعل ما يريد ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baya kan yawa musulmi barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka na ga shawara daga wannan gidan TV mai albarka na Africa TV3. Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da masu kallon mu a fadin duniya gabaki daya. Yan uwa musulmi idan ba mu manta ba muna ba da shawarwari ne dangane da abin da ya shafi rayuwa gabaki daya. Wannan karon kuma mun ga kusantowan wato ainihin wata mai albarka watan Ramadan, sai muka ga shawarar mu ya kamata ta zama shawara ga yan uwa musulmi wato ainihin dangane da abin da ya shafi wannan wata mai albarka, wannan wata mai falala. Watan Ramadan wata ne mai albarka, wata ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya wato ainihin cika shi da haske, Allah tabaraka wa ta'ala ya cika shi da imani, Allah tabaraka wa ta'ala ya cika shi da nagarta. Wata ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da alqur'ani a cikin sa, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka inna kunna munzilin. Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wato ainihin alqur'ani a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, kuma ya zama wata ne wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ainihin ya kasance yana muraji'an alkur'ani shi da mala'ika Jibril. Wata ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haifar da wata dare a cikin wannan watan, shine daren Lailatul Qadri, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa Lailatul Qadri khairu min alfi shahrin. Wato idan aka tare ibadar wata dubu mutum ya dace da Lailatul Qadri, wato ya fi alkhairi fiye da ibada wato ainihin ta wata dubu. To kaga wannan wata ne wanda nan da yan kwanaki ne ake tunanin cewa lalle musulmai za su fuskanci wannan wata. To yan uwa musulmi su yi iya kokarin su wajen yadda za su shiryu su yi sabis ɗin imaninsu su tunkari wannan watan wato ainihin a cikin yalwa da kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda a samu ayi wa Allah tabaraka wa ta'ala bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wata ibada da bawa yake yi wa kansa a cikin hadisul qudsi, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa duk wata ibada da bawa yayi wa kansa yake yi to yana yi wa kansa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah ya ce illa som, sai dai azumi fa innahu li, Allah ya ce nasa ne wa ana ajizi bihi, kuma ni nake ba wa ana ujizi bihi wa ana ajizi bihi, ni nake ba da ladansa. To kaga kenan azumi na Allah tabaraka wa ta'ala ne. Ka bar cinka, ka bar shanka, ka bar sha'awanka ba dan komai ba sai dai dan ka yarda da Allah tabaraka wa ta'ala. Ba wanda ya tare kai ce ma ba za ka sha ruwa a cikin bandaki ba, ba wanda ya tare kai ce ba za ka shiga kicin ka kulla kanka ka ci abinci ba, ba wanda zai zo kuma ba dan mutum ya zama baya azumi ba rubutawa ake a gaban goshinsa a ce wani baya azumi ba. A'a, kawai taƙuwa ce da sanin mutum ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala a gaibu. Kai ba Allah ne kake gani ba a gabanka, amma kuma ka yarda kai masa bauta. Li ya'lamu Allahu man yakhafuhu bil ghaib, domin ba Allah ya san su waye za su ji tsoron sa a cikin ilimin gaibu. To wallahi ƴan uwa musulmi, wannan wata mai albarka, wannan wata mai falala, ana nan tafe nan da wasu ƴan kwanaki za a ji cewa an fada cikin sa. Kamar yau ne aka ce azumi a shekarar da ta gabata, wannan shekara kuma gashi nan a shekara ta 1439 a tsarin kalandar hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. To wannan shekaran gashi nan za a dunguma, za a shiga cikin watan Ramadan. Wani shawarwari zan baku a cikin wannan wata mai albarka? Dan uwa musulmi, ka riƙe alkur'ani a cikin watan Ramadan. Dan uwa musulmi, ka riƙe kyautatawa. Dan uwa musulmi, ka saki kirjinka kai wa Allah tabaraka wa ta'ala bauta. A kiyaye wajen yin ibadu da aka shar'anta su a cikin wato ainihin watan Ramadan. Abin da ya shafi tarawihi, abin da ya shafi tahajjudi, abin da ya shafi wato ainihin sadaka da kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mai kyauta, amma idan watan Ramadan ya zo kyautarsa karuwa take yi, yakan daɗa bayarwa duk abin da ya mallaka. Hakanan kuma a dinga kokari wajen taimaka mutane wajen abin da za su saka a bakin su na shan ruwa, da abin da ya shafi iyalanka ka kyautata musu, ka kyautata mu'amala da su. Watan Ramadan ba wata ne na fada ba. Duk mutumin da ya zo maka da fada, ya zo zai kawo maka rikici, falyaqul inni sa'im, ka ce kai azumi kake yi, baka cikin mutanen da za su dinga wato ainihin rudani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya mana daga cikin shawarwari na wato ainihin da suke kunshi a cikin watan Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana, man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi, duk mutumin da bai bar mummunan zance na ƙarya ba, bai bar wato ainihin qawla zur, abin da ya shafi batsa qawla zur ne, abin da ya shafi ƙarya qawla zur ne, wal amala bihi, kuma da aiki da abin da ya shafi qawla zur, falaysa lillahi haja, Allah tabaraka wa ta'ala baya buƙatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu, a cewa ya bar cinsa da shansa duka. Allah tabaraka wa ta'ala bai buƙatan wannan. Ya dan uwa musulmi, kai abin da zaka yi shine ka yi kokari kaga cewa ka kame harcenka daga miyagun maganganu, ka kiyaye idonka daga kalle-kallen abubuwa na fasikanci na banza, ka kiyaye kunnanka daga jin abubuwa na sharri. Kai dai
kullun ka rayu a cikin wato ainihin abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so ya ganka, ka rayu akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya ganka akai. Wallahi summa tallahi babu wani mutumin da zai saba wa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka sai mutumin da yake shedanin kansa ne ba don wani abu ba, saboda su shedanun ma kansu an daure su. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadan ya shigo tusfadu shayatin, shaytanu gabaki ɗaya kama su ake, gabaki ɗayan su a rufe su. tuftahu abwabul jinan, ana bude kofofin aljanna, wa tughlaqu abwabun niran sannan a rufe kofofin wuta. to wajibi ne akan ku ƴan uwa musulmi ya zanto cewa ku kiyaye cewa lalle kofofin aljanna da kofofin wuta, kofofin aljanna a buɗe suke a cikin watan Ramadan. wani aiki zan yi na shiga aljanna? kofofin wuta a rufe suke. wani aiki zan yi wanda zai kai ni wuta dan nisance shi in kyale shi? dama Allah tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa ma ya rufe kofofin wutan a cikin watan Ramadan. shi yasa wasu malamai suke cewa man asallaha fi Ramadan, duk mutumin da ya saba wa Allah a cikin watan Ramadan fa huwa shaytanu nafsihi, shine shaydanin kansa. domin shaydani ai an riga an daure su, wa tusfadu shayatin, shaytanu an riga an daure su, babu wani shaydani da zai zo ya zuga ka, sai dai kai ka zuga kanka. saboda haka duk mutumin da ya saba sabon Allah a wajen watan Ramadan, ya kamata idan watan Ramadan ya zo a kakkauta, ya kamata a sassauta, ya kamata a ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. daga nan kuma in aka yi sabis din imanin, sai ka ga abin da zai zo a bayan watan Ramadan din ma wato ainihin an kiyaye shi. matasa da dama sun ɗauki watan Ramadan lokaci ne na raha, watan Ramadan wata ne na hutu. kaga mutum ya samo series, an samo musalsalat, ana cewa wai kamar an samo series na fina-finai ko an samo fim ko an samo wani abu a cikin watan Ramadan. sai dai mutum kawai ya zo ya kwanta ya yi bacci, kawai in ya tashi daga bacci ya kunna wannan series din, ya ga na ɗaya, ya ga na biyu, ya ga na uku, ya ga na hudu, shine ba zai gushe ba yana kallon wannan fina-finan. kafin Ramadan ya kare sai ka je yana cikin series wai yana kallon fim na 300 da wani abu. ya bar ladansa gabaki daya a cikin watan Ramadan, ya aikata abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala baya so, saboda kallon waɗannan fina-finan dama qauluz zur ne, sannan kuma ya zamanto dan maganganu ne na ƙarya. kuma annabi ya gaya maka cewa duk mutumin da bai bar ƙarya da goya mata baya ba, to lalle fa Allah tabaraka wa ta'ala baya bukatan ya bar cinsa da shansa, gware je ya ce sha don ya fi masa sauki. to lalle yan uwa musulmi, idan muka duba za mu ga cewa wannan wata mai girma da yake zuwa mana haske ne a duniyar musulunci, babi ne na Qur'ani wanda idan aka zo aka bude cikin sa za a ga cewa alqur'ani ne kawai yake tafiya. hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karatukan addini, tafsirai da malamai suke yi, ana ba da shawarwari ga dukkan wasu al'umma su dinga halattan wajen karatuttuka, domin wannan abubuwan yana ƙara musu imani a lokacin da suke cikin azumi. ya yan uwa musulmi, idan muka duba babban falala fa da Allah ya ce duk mutumin da ya azumi shi yake ba da ladansa. don ma haka wasu malamai suke cewa da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, wasu malamai suka ce humus sa'imun, su ne masu azumi waɗanda saboda haƙurin da suka yi wajen juriya wajen bautawa Allah tabaraka wa ta'ala, yuwaffa ajruhum bighairi hisab, Allah zai ba su lada ba tare da an kididdige ba irge, kawai dai a baka. sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ware wata kofa ta musamman a cikin kofofin aljanna, aka sanya mata suna Rayyan, yadkhulu minha sa'imun, masu azumi ne kadai suke shiga ta cikin wannan kofan. fa iza dakhalu, idan suka shiga za a rufe wannan kofan, babu wani mutumin da ba azumi bane yake zama dalilin shi na shiga aljanna zai shiga ta wannan kofan. Allahumma ja'alna mimman yadkhuluna aljanna min babir Rayyan, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su shiga aljanna ta babir Rayyan, dan ya zanto cewa azumin mu ya zama karbabbe a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. ba wai karfinka bane, ba ikonka bane. akwai wasu mutane waɗanda da shekarar da ta wuce an yi azumi da su, a bana zaka samu su ba sa nan. kai ba karfinka bane, ba gatarka bane, ba kuɗinka bane, ba 'ya'yanka bane, ba ka da wani abu da wani dalili da zai nuna maka cewa lallai wannan azumin ba da kai, ba wai kayi shi ne saboda Allah tabaraka, wato ainihin wannan azumin da yake nuna cewa kai ka shiga, ba wai kayi shi ne saboda kana da wata gata da ta fita wancan ba. Allah tabaraka wa ta'ala dauki ransa dan ajalinsa yayi. kai ma idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama, kai ma ajalinka ba zai ma kai Ramadan din ba. da haka ya yan uwa musulmi, wanda bai san ajalinsa ba, yaushe zai tsaya yayi wasa da rayuwarsa? Saboda haka kowane lokaci mutuwan nan tana gabanka, tana bin ka a baya, burinka yana gaba. ran da ta tashi ita dauke kawai za ta yi ba ruwanta da burin da ka saka a gabanka. saboda haka duk mutumin da zai aiki ya yi aiki tsakaninsa da Allah tabaraka wa ta'ala, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaka mishi. wallahi yan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. to duk lokacin da ka dage wajen yi wa Allah tabaraka wa ta'ala bauta, Allah tabaraka wa ta'ala zai shirye da kai tafarkin sa, Allah tabaraka wa ta'ala zai daura ka akan gaskiya. ya yan uwa musulmi, mu dawo kan magana akan watan Ramadan.
watan Ramadan kamar yadda ne mana bayani wata ne na alkur'ani. Ya kamata ka nemi usulubi, ganin malamai sun ce kaifa taqra'ul alqur'ana kullahu fi Ramadan, ya zaka yi karanta alkur'ani gabaki ɗayansa a cikin watan Ramadan. Wasu malamai su baka cewa idan kai sallah kaza zaka karanta shafi kaza, wasu sun ce zaka yi kaza, wasu kuma suka ce an ka tashi kawai da safe ka karanta izu kaza. Duka gashi nan yadda malamai suka fassala yadda mutum zai sauke alkur'ani sau 30, bi ma'ana kowane rana zai sauke sau ɗaya. Akwai wanda suka bayar zai sauke a bayan kwana 3, wasu sun kawo a sati ɗaya, ya zama zaka sauke sau 4 kenan a cikin watan Ramadan. Wasu kuma suka ce a ga ma yadda zaka yi a sauke ka sauke sau ɗaya a cikin watan Ramadan. Kaga kenan idan ya kama haka kullun zaka karanta izu ɗaya, wannan izu ɗayan da zaka karanta shi, wannan hizfi ɗaya da zaka karanta shine ya zamanto ka karanta wato ainihin juz'i 30 a cikin alkur'ani mai girma. Kullun ya zamanto cewa kana da wasu izuzuka da zaka karanta cikin izu 60 din nan. Idan ka karanta izu 2 in aka yi 30 to kaga ka samu wato ainihin cikakken watan Ramadan gabaki daya. To wannan kuma zaka iya fassala shi a bayan kowace sallah. In kuma kai mutum ne wanda kake da wani lokaci na musamman wanda zaka iya warewa dan ka zo na karanta wannan gabaki dayansa, to shi ma fala ba'as zaka iya karantawa. Amma dai lalle yan uwa mu lazumci alkur'ani, mu kulla alaka tsakaninmu da alkur'ani wajen karanta shi, fahimtar ma'anansa, tafsirinsa a cikin wannan wata mai albarka. Wallahi alkhairi ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi indicating mana, ya nuna mana, Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa shi watan Ramadan din ai watan alkur'ani ne gabaki daya. Tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan alkur'ani, an saukar da shi ne a cikin watan Ramadan. To saboda haka yan uwa musulmi, kada mu sake wannan garabasa ta zo mutum bai yi abinda Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka wai aka ji yana magana akan cewa yayi asara. Suka ce waye wannan ya rasulullah? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu bayani akan cewa duk mutumin da watan Ramadan ya shigo bai yi abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa ba, to ba karamin cutar da kansa yi ba, ko ba karamin asara yayi ba. Saboda haka wajibi ne akan mu ya zanto cewa mun yi kokari mun aikata ayyuka na alkhairi cikin wannan wata mai albarka. Kada ka bari, kada ka sake. Gashi nan Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓar addu'o'i. Ina mai neman aure ya nemi aurensa a cikin watan Ramadan, ina mai neman arziki ya nemi arzikinsa, ina mai neman mafita ya samu mafitarsa, ina mai neman wato ainihin shiriya Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye shi a cikin watan Ramadan. Amma sai ka samu mutanen mu addu'ar ma ba ma yi da gaske, ba ma roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kuma ya ce idan ka roƙe shi lasiya ma a cikin watan Ramadan Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa maka. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce idan bayina suka roƙe ina ka ce musu ina kusa. Ujibu da'awatad da'i iza da'an, ina karban addu'an mai addu'a idan ya roƙe ni. Falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ya Allah tabaraka wa ta'ala ka shigar da mu cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, sannan kuma Allah ka karba ayyukan mu a cikin sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.